والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله من أقول الله تبارك وتعالى da ya raya mu ya kama irin wannan rana yau muna asabar 2 ga watan Rabi'u Thani hijira annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446 wacce ta daidai da 5 ga watan Oktoba watan 10 kenan a miladiya shekara ta 2024 cikin karanta sira ta sayyidina Rasulullahi ba don komai ba saboda rayuwar musulmi duka an ta'allaka ta cikin rayuwar mai Allah musamman a inda muke ciki a yanzu dangane da gwagwarmaya ta rayuwa da ɗaukan haƙuri musamman in ka zo da abin da kake ganin gaskiya ne ci gaba ne da za ka iya samun tirjiya ta kowane irin ɓangare to a cikin rayuwar manzon Allah makaranta take gaba ɗaya in wata gwagwarmaya ko wata wahala saurari ka ji shugaban halitta gaba ɗaya wanda Allah ya fi so irin abubuwan da ya gudu mun ji irin al'amuran da suka dinga kasancewa bayan cewar Allah ya da shi to sahabbai suna musulunta kuma suna fuskantar kalubale mun ji maganar shigar sayyidina Umaru musuluncin nan inda Allah ya karfafa musulunci da shi har ma Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya faranta manzon Allah rai cewa mala'iku sun yi murna da shigar sayyidina Umar cikin musulunci. To kullum duk wanda yake makiyin abu baya son ya ga ci gaban wannan abun, ya fi son kullum wannan abun ya ci baya. Saboda haka nan yan uwa masu da'awa ko waɗanda ake rike akan gaskiya duk lokacin da wani alheri ya da karuwa a gare ku to kar ku yi tsammanin makiyan ku ba za su daɗa ƙara baƙin ciki ba, ƙara baƙin ciki za su yi. Kullum so ake ɗan adam ya ta yin gaba ko da makiyan nasu za su ta karuwa kuwa ba a san dan adam yi bayan Allah ya ba mu ci gaba zahiran wa baɗina. To sai aka yayan Allah gabata malam walamma ra'at quraishun izzatan nabi sallallahu alaihi wa sallam kaga annabi ƙara ƙarfi yake dama Allah ce walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina haka Allah ya ce yayin da quraishawa suka ga buwayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama liman ma'ahu da waɗanda suke tare da shi wa islama umara kuma sun ga sayyidina Umar jarumin nan ya musulunta wa izzata ashabihi bil habashati kuma sun ga cewar ma yanzu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wadancan sahabbai na farko da suka yi hijira jiya mun yi bayani akwai sayyidina Usman a ciki akwai sayyida Ruqayya yar manzo Allah to a can an karbe su an mutunta su daman shi maki baya son inda za a girmama ka bari ma duk wanda zai girmama kan shi maki haushin sa yake ji wa fushuwal islami fil qaba'il kuma sun riga sun karanci cewa to yanzu fa musulunci ya fara yaduwa a cikin kabilun larabawa daban-daban da ma wasu kabilun da ba na larabawa ba kaga bakin ciki zai karu tunda dai sharadin da za a yi bakin ciki ya tabbata in mutumin da ba ya san ci gaban kai ga ku bi ne da kun zama ku uku to bakin cikin sa ne zai karu ballantana ku zama ku 10 na'am ajma'u ala an yaqtulu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam sai gaba mutum inda za su huce sai karshen matakin da ake dauka a dan adam karshen matakin da ake dauka a dan adam na wulakanci a kashe shi to kafirai sun yi nufin haka sun yi nufin kashe manzon Allah fa balaga zalika Abu Talibin sai labarin har yaje kunnan Abu Talib dattijan kirki fa jama'a bani hashim tare take sai kirawo ina ƴaƴan Hashimu Hashimun nan mijin Salma mahaifin Abdul Muttalib kaga kakansa kenan shi ainihin Abu Talib to sai tattaro ƴaƴan kakansa sai daga silsilar da ta sama da shi kaɗan daga mahaifinsa sai kakansa to daga iya kakansa ya dazo iya wannan kabilun saboda sun fi kusa da manzon Allah ba sai an tafi gurin Bani Abdul Manaf ba sai ce su zo kusa wa Banil Muttalib ya kira Banil Muttalib ƴaƴan mahaifinsa
fa adkhalu rasulullahi suka ce sallallahu alaihi wasallam shiba mu ba za mu yarda a kashe Muhammadu ba. Annan kuma sai hamiya ta kama yan uwantaka da musulman su da ma da ba musulman ba, suka ce ba za mu yarda a kashe mana Muhammadu ba, ba wanda ya isa ita ba shi, dan dangi ne a garin nan. Sai suka shiga cikin shi ba Abi Talib wa mana'uhu mimman arada qatlahu, suka tsare annabi, suka zama masa bodyguard, suka zama masa kariya ga duk wanda ya nufi zai zo kashe manzon Allah. wa ajabahu lidhalika Kufaruhum, na'am wa ajabahu lidhalika hatta kufarukum, yawa sai duk yan uwan manzon Allah daga ƴaƴan Abdul Muttalib da ƴaƴan Hashimu duk suka ansa haka, har ta kafiran cikin su fa'alu dhalika hamiyatan, sun aikata haka ne ba dan ba san musulunta ba, kurin dan dangantaka ne. Hamiyatan kariya ce kawai na kabilancin kusaci, sun nuna annabi solidarity ne wannan kurin. falamma ra'at quraishun dhalika, Da Qurayshawa suka ga haka ijtama'u, to suka ce to ai kun san wata ba ku san wata ba, bari mu zo mu yi muku takunkumin karya tattalin arziki, irin abin da ga tura suna yi yanzu. Idan ƙasa ta tsone musu ido, ko dai musulunci suke ƙasar, ko wani abu na ci gaban da ƙasashe azzalumai ba sa son wasu ƙasashe su taso, sai su yanke musu hudar jakadanci, su sa musu takunkumin tsaro. To tun an yi irin wannan al'amarin annabi, mu ba muna faɗa da babban murya, wala ba wani motsi da duniya za ta yi, muna kallon wannan motsin ta cikin annabi. Wallahi wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta ya jahilta, ba wani motsi da halitta za ta yi, ko wani ɗan adam ya motsa a wani abu wanda in kai tsayi a cikin manzan Allah ba a ce ba wannan abun, wallahi duka da akwai. Tun da kaji an ce mujamma'u ne, to billahi lazi komai akwai a cikin annabi, komai. Alƙur'anin annabi ma sai aka yi ma farabna fil kitabi min shay'in, kuma shi aka girmama da Qur'anin. Award ne daga Allah aka ba annabi, shi alƙur'ani. Ka san ba komai yana cikin Qur'ani, to tattara Qur'anin aka gaba da aka ce ga kyauta. Kyautar annabi ce, duk wanda ya ci arzikin Qur'ani arzikin manzon Allah ya ci. To kaga komai yana cikin annabi. In ma kake ganin a rayuwar annabi ba aikata wannan abin ba, duba cikin Qur'ani, shi Qur'ani shine halin annabi, akwai a ciki. Saboda haka suka yanke musu tattalin arzikin ƙasa, irin abin da ake ne kamar da muka faɗa. wa tamaru an yaktubu kitaban, Suka taru suka yi umarci junansu, suka yanke hukunci su rubuta azzalumar wasiƙa yata'aqaduna fihi wadda za su yi kudiri a ciki ala bani hashim, akan bani Hashim din da suka ce za su kare annabi, wato ƴaƴan kakan mahaifin annabi kenan banu Hashim, da ƴaƴan kakan annabi Abdul Muttalib. To sai su Qurayshawa suka yanke hukunci a kansu, wato kai din ma da zaka kare, kai ma sai kaga ta kanka, to kai ma sai ka shirya masoyin wanda ake ki. Hakan nan kawai zaka zo ka goyi bayan wanda ake ki, ake wasala, ka ce kai za a ganka da daraja ko za a, kai ma sai ka dandana taka, kai ma akwai rabanka a ciki. Wannan tarihin ya kamata matasa su sani. Wallahi mala. Na'am. wa banil muttalibi Da Banul Muttalib alla yankihu ilaihim, suka ce in ji Qurayshawan ba za su aurawa ƴaƴan bani Hashim da ƴaƴan Abdul Muttalib, ba za a auren musu da ƴaƴan su aura ba, an hana. Duk wanda ya nemi aure a waje to ba za a yi auren masa ba, saboda a takura musu sai sun sallama manzon Allah, wala yunkihuhum kuma su ma ba za su auri nasu ba. Kaji fa, wala yabi'u minhum shay'an, kuma sun rubuta a jikin azzalimar takardar ba za su sai komai daga gurin banu Hashim da banu Abdul Muttalib ba, saboda manzon Allah aka yi haka. In ka fita daga cikin sharadin ba za ka kare annabi ban kana cikin banu Hashim, to za a yi komai da kai. To yanzu yi sa duk wanda ya bayyana da gaskiya dan an masa haɗin kai na zalunci, an ƙi mu'amala da shi, sai ya damu. Ashe tafiya ce ta fara kyau. Kuma wa sai alamul ladina zalamu ayyamun kalabin yankalibuna, ai ba hawan ba saukar, ba a san miki to ba sai miya ta kare. In dai gaskiyar ka rika a duk inda kake zaka iya gamuwa da haka, amma idan ka yi haƙuri an karibin ne zaka sha mamaki. Kuma in haƙu din ya waigo ta kansu, to ba zai zaka ga haƙu. To ka ji abin da yake bakana. Na'am. wala yabta'u minhum, Kuma sun ce ma ba za su sai komai a gurin banu Hashim da banu Abdul Muttalib ba, saboda manzon Allah ne. wala yaqbalu minhum sulhan abadan, Kuma a jikin takardar ma a rubuta har abada ba sulhu.
har abada ba sulhu. Ba ƙarya kuke wallahi. hatta yuslimu rasulullahi Wai sallallahu alaihi in wasallam dai suna so bil qatl. a koma a aure nasu, a auren musu, a sai kayan su, a sai musu da kaya, sai sun mika annabi an kashe. Wallahi ba za a mika ba. Ba za a mika ba. wa katabu fi sahifatin Suka rubuta wannan azzalimar wasiƙa a wata takarda. bi khatti Baghid bin Amir Kaji wani suna da Allah ya sa masa, dama can sunansa Bagidu. Sunansa kenan, kaji wani aiki. Maƙiyin Allah ne, maƙiyin annabi ne. Da rubutun Bagidu dan Amiru, yana gama rubutawa Allah ya kambalatar da hannunsa. Hannun ya tsotse. In da mu a Hausa ne sai mu ce inna ta shanya hannunsa. Yana gama rubuta hannun ya paralyze. Ya kame kawai. To anan ba fa iya Bagidu ba. Duk wanda zai dau hannu ya rubuta wani abu ko ya faɗi wani abu akan janabin na kasu ga annabi, wallahi shi ma shallad ya dawo. Sai ya zama bakarara, sai ya zama kambale. Sai ya zama kambalalle. Na'am. fashullat yaduhu Shine hannun sai shanye. wa ulqat as-sahifatu Aka je aka rataye wannan azalimar takarda a gefen Ka'aba hilal a al-muharram farkon watan al-Muharram, sanata 7 min an-nubuwah shekara ta 7 da annabtar manzon Allah kenan. fan hadha banu hashim Sai Banu Hashim suka tattaro wa banu da Banu al-muttalib Abdul Muttalib suka tattaro ila abi talib zuwa Abi Talib, adakhalu ma'ahu fi shi'bihi suka shiga cikin wato shingensa ko garkarsa ko wato gurin tsarinsa. Wani babban gida ne. A nan aka yi masa takunkumin tsaro. Ba ba kwana ɗaya ba a hana ka fita. Ba kwana biyu ba. Ya kamata mu daɗa sanin wannan. Ba shekara ɗaya ba, sai da suka yi shekara 3. Shekara 3 akan wannan takunkumin. Saboda manzo Allah ba. To yanzu da Allah kai ne aka yi maka. Kai ne aka taɓe maka ma a annabi. Wani abun ba sai dai hararan ma wani sai dai a yi ma a dubu. Zagin ma wani sai dai a yi a bayanka, a bayan idanka. Saboda darajar ka ce bata kai ba. Yanzu su a cikin su ma wasu su ma ba musulmai bane. Amma ƴan uwantaka ce ga manzo Allah. Na'am. illa aba lahabin Abu Lahab ne ce shi ba zai shiga wannan takunkumi ba, shi bai yadda ba. Shi ya haɗe da sauran kafirai kawai. Ka kuma bai musulunta ba yi. Kuma dan wuta ne. Azaliya ce ta sa shi haka. Na'am. fakana ma quraishin Ya je ya haɗu da Qurayshawa kafirai. faqamu ala dhalika sanataini Sai da su manzan Allah da ƴan uwansa ka zama sun yi shekara 2 aw thalathan ko 3. 3 muke ɗauka. Saboda tarihi zai fi ɗauka daidai wa daida da 3. Saboda za a samu wafatin Abi Talib a nan gaba, za a samu wafatin Sayyida Khadija a nan gaba, za a sami fitar da manzo Allah ya zuwa Ta'ifa a nan gaba, da maganar mutanen Ta'ifa, da maganar dawowarsa shingen nan na ƴaƴan Rabi'a, Uqbatu dan Rabi'a da Shaybatu dan Rabi'a, da maganar zuwan Addasu, daga nan ai maganar zuwan aljanu wurin manzan Allah, da suratul jinn ta magana, da suratul ahqaf ta magana, daga nan a zo magana Isra'i da Miraji. To abin idan an duba a cikin tarihi zai zama shekara 3 suka yi, ko shekara 2 aka ce zai iya zama shekara 2 ne da watanni. To ko da an tsallaka wata 1 ne ai ta tafi na shekara 3, saboda tarihin sai ga ya seto akan haka. Shi sai ya ce al-salas, ko shekara 3 suka yi. hatta juhidu Har sai da suka sha wahala, aka wahalantar da su, aka gajiyantar da su, aka yunwatantar da su. wa kana la yasilu ilayhim shay'un illa sirran Ba abin da yake saduwa zuwa gare su na taimako, abincin rayuwa ko wani abu na jin daɗi, sai dai a kaya musu a ɓoye. wa rawal bukhari fi sahihihi Imam al-Bukhari ya rawaci hadisi a cikin littafinsa Sahihul Bukhari. annahu sallallahu Shi alaihi Annabi wasallam sallallahu alaihi wasallama qara'a suratan najm wata rana ya karanci suratul Najmi. wa sajada ma'ahu Da ya zo al-muslimuna fasjudu lillahi wa abudu, sai musulmai suka yi sujada tare da shi. wal Har mushrikan mushrikuna aka ɗauki hankalin suka yi wannan sujada. Wal- Sai mutum ɗaya ne bai sujada ba, yace shi ba zai yadda sun koya duwawunsa ya dinga kallon sama ba. Shi ya girma duwawunsa ya kalli sama, wai ba zai sujada ba. Ai duk wanda ya sujada kofar duwawunsa ce take kallon sama. Kaga kamar yana da gaskiya. To ai Allah ke gazawa. Kuma an ganshi an kashe shi wannan.
wal insu da mutane duka suka yi sujada wal har jinnu aljanu sun yi sujada walamma sami'a bidhalika man fil habashati da waɗanda suke habasha suka ji labarin to ai waccan sujada tana ba da hukuncin cewa ashe dan mushrikai ma sun ba annabi kenan ba ko bi suka yi ba ɗauka hankalinsu akai umarni ne fasjudu lillahi wa abudu min ashabi rasulillahi daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama qadima nafarun sai wasu suka dawo daga habasha din liwannihim saboda kyakkyawan zaton da suka yi anna ahla su makkah mutanen makka qad aslamu sun ma musulunta gaba ɗayan su wa sallau ma'ahu sallallahu kuma alaihi wasallam suna kyakkyawan zaton ma sauran mutanen makka sun yi sallah tare da annabi wa qad amina almuslimuna bi makkah musulmai sun samu suna kyakkyawan zato su waɗancan da suka dawo ai yanzu ma musulmai sun samu zaman lafiya a makka fa aqbalu sira'an min sai suka yi maza al-habashati suka dawo gida daga habasha dawo tafiyar farko kenan za a sake komawa saboda ba a gama ba halaga wata malam ba a gama ba in Allah yana mutsuka sai dai hakuri in Allah yana mutsuka sai ya gama ta addu'a da zaka yi ya ji kuma ya karba amma akwai lokaci aka yi ke yi kaga kaman ba a karba addu'ar ka ba talauci ne same ka wata damuwa ce rashin lafiya ne menene ya dame ka bakin ciki ne aka yi ta baka addu'a kana ta bugawa shedan zai zo daga kai ce addu'ar nan ba a karba wallahi ana karba wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani inja Allah yana ji na amma sai ya gama thumma hajara almuslimuna alhijrata da suka dawo sai gashi akwai sauran tsalle akwai sauran tashi hankali don bayan su shiga sai na umar ɗan abin ya sake ɓallewa sun sake wata dabara karatun jiya kenan da muke yi tun lokacin da muke yin ka samu wata nazara kakkaza ka huta kakkaza ci gaba da shiri yana nan watakila ya biyo ta wani bangaren yana so ya biyo ma in ka san wata baka san wata ba sabai suka ga lalle ashe akwai sauran daga akwai sauran tsalle ji malam bawoji ka san akwai sauran tsalle karin magana ce da sauran tsalle wai kwado ya faɗa rijiya kaga ba zai mutuwa ba to akwai sauran magana ثم هاجر المسلمون الهجرة الثانية sai musulmai suka sake yin hijira zuwa habashan da tunda sun ji daɗin gari ai na ji daɗi shine gari sai suka sake komawa zuwa habasha komawa na biyu komawa ta biyu وعدتهم ثلاثة kuma وثمانون sabon sun daɗa رجلا ƙaruwa ma maimakon a can maza 11 mata 4 haka aka yi ko Na'am. su 15 kenan yanzu alƙalman annabi sun ƙara gaba yanzu an ƙara ci gaba yanzu dai kafarin su ake tila a ƙasa a ido a halar Allah saboda annabi gaba yake ba baya ba shi maki kamar yake kowa ya dare ya baka to yanzu mutum 83 ne maza kaga an garu da mata 18 adadin sunan Aminu 101 shi ne adadin Aminu yanzu annabi ya samu adadin sunansa na Aminu mutum 101 suka tafi Habasha to wannan tafiyar ku a cikin da aka samu nasara su kansu domin wasu daga cikin sahabbai da ƴaƴan sahabbai wasu annan ma aka haife su a can Habasha kuma za mu ji labarin hatta ƴar Abu Sufyan Ummu Habiba wanda da mijinta aka yi hijira da shi da ita amma da ya je can sai hankalinsa ya kawai tafi gurin addinin Nasara ya burge shi sai ya zama ba Nasari har ya mutu a haka to Ummu Habiba ta zama bazawara tana can annabi ya aure ta Najashi ne ya biya sadakin mun yi magana aka dawo da manzon Allah da ita a shekara ta 7 da hijira lokacin farin ciki kan farin ciki an dawo daga wani yaƙi ga nasarar sahabbai ga an dawo da manzon Allah ainihin wato amaryarsa da abubuwa da yawa annabi ma ta yake cewa to ni da me ma zan yi farin ciki da wanne ne ma a ciki alhairai 10 kaji dai mu je وثمانية عشر امرأة da mata 11 mun gama lissafi mata 18 mata 18 وكان معهم عبيد الله بن جحش a cikin masu hijira akwai Ubaidullahi dan Jahash مع امرأته أم da matarsa حبيبة Ummu Habiba Ramla kenan yar Abu Sufyan wadda Annabi ya aure ta a baya ta zama Ummul Mu'minina shi Ubaidullahi dan Jahash dan uwan wato Zainab binti Jahash ne
na'am binti abi sufyan ita ummu habiba yar abi sufyan ce. Abi sufyan kuma ya yaki manzo Allah amma daga karshe da ya musulunta dan yakin badar da shi aka shirya abin, shine ya jagoranci yan fatauci, sannan yakin udu kuma shi ya jagoranci yakin da kansa, hatta yakin ahzabu da shi aka yi, shi abu sufyan gashi yana sirikin annabi ma a lokacin. Abin mamaki kai, wani lokaci in kai kafare suna wani abubuwa sai kai mamaki. Shi abu sufyan ba sirikin manlalla ne. Annabi yana madina da suka je ahzabu su kafirai, amma annabi yana madina. Ummu habiban tana tare da annabi, yarsa ce ta cikinsa, amma gashi kuma ya kan mijinta yake sai da karfin zai kare, kuma an ma gurin ta yaje a zo yaki kuma ya tafi gurin yarsa, har so ya zauna akan shimfidar annabi ta dauke. Ni babanki za ki dauke da kai ba musulmi bane baba, ai ba za ka zauna akan shimfidar annabi ba, kin kyauta wallahi. Yawa muje watanassara hunaka sai ba na sare shi Ubaidullahi dan Jashi, thumma tufiya ala dinin ya mutu nasraniyyah akan ya zama ba na sare. Ga gaskiya Allah ya sa masa azaliya ta halaka, ya bar musulunci. wa tazawwaja rasulullahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama umma habiba ya aure sayyida ummu habiba ummul mu'minina bint abi yar abi sufyan sufyana sanata 7 min shekara ta al-hijrati 7 da hijira, shekara ta 7 da yin hijira ila al-madinati Madina, daga da yin hijira zuwa Madina. wa hiya Kaga bil habashati yana Madinan kenan. Na'am, wa hiya bil habashati yana Habasha, wahiya tana Habasha, na'am tana Habasha. na'am thumma qama rijalun fi naqdi sahifati Sannan wasu kafiran da yake Allah ya gama, Allah ya gama. Wallahi wannan karatu akwai sanin Allah a cikinsa. Idan Allah ya kunno maka abin da zai kunno maka ta cikin halitta, sai ga zahiri suna ta samun nasara a kanka daga Allah ne. Shi yasa Allah ya saka wa Shehu Ibrahim baitin can na cikin ruhul adab da yake cewa la ta ta'allaman idza ra'aita idhayatal khalqi lidha khuliqta ajral adha minhum li alla tarkana ilaihim ballil ilahi farkana. Karka damu dan kaga cutarwa halitta, daman dan haka aka halice ka. In aka bakka kullum waca farin ciki, baka samun wata damuwa a rayuwarka ta ko'ina, in ba sa'a ba sai ka bar Allah. Kaga cewar kai dan farin jini ne, kai dan sa'a ne, kai dan waye, amma da an kunno ma bala'i ta cikin halitta ko ta cikin gidanku ko unguwarku ko garinku, yanzu nan za ga ai zalunta ka kai. Allah ya isa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ashe akwai Allah, dama so ake kakkai nisa, ba a san kai nisa ne. Inda kaji mutum yana Allah ya isa, ashe ya san da Allah, to ya koma gurin Allah. Yaji ne ajral azaminhum da Allah tarkana ilaihim, dan ka karkata da jin daɗi, balle la farkana. Yanzu waɗannan kafirai da kansu Allah ya jefa musu kai, shekara 3 ba mu kyauta ba in ji su. Yanzu ƴaƴan Banu Hashim mun sani fa zuri'ar Abdulmanaf ne, zuri'ar Fihir ne, zuri'ar Fera ne, zuri'ar da sauran Mudar, da Rabi da sauransu. Yanzu a ce mu takura wasu ƙabilu guda biyu, ƴaƴan mutum, ƴaƴan kakanni biyu, ƴaƴan Banu Hashim, ƴaƴan Abdul Muttalib, su za mu jefa wannan cikin. Kai ba kyauta ba, kace gaskiya ba kyauta ba. A cikin dare wasu mutum 3 suka tattauna, da safe kawai suka ce ba da ba ka zo majalisa. Abu Jahal da kansa yake wannan abin da daddare wasu suka je suka yi ba mu yadda ba, suka ce sai an yi. Ana fara kawo ishi din majalisa a nan jikin harami, Abu Jahal ya tsalle ce ba zai yadda ba, ka ce sai an yi. Ya ce to wannan abin da daddare aka yi aka ga manzo Allah, aka ga Abu Jahal, manzo Allah ya ce ahab, yayi ne Allah ya sanar da ni abin da kuka rubuta ma duk gaba ɗaya na magana yanke zumunci da alaka kar'ai da gaskiya duk gara ta cinye wannan rubutun. Ku je ku gani ba abin da ya rage a ciki sai sunan Allah kurum, bismika Allahumma, amma gara ta cinye rubutun. Saboda haka dai shine abin da za ta magana warwarewa. Muhimmin abu sako mutum ya sani yana cikin imtihani ko jarabawa ya ci gaba da addu'a, amma yayewa Allah ne yake yayewa.
sai lokacin da ya so. Na'am. فأتلى الله نبيه صلى Allah الله عليه ya nuna wa وسلم manzon Allahnsa annabinsa على sallallahu alaihi أن wasallam العرب cewa gara ta ma cinye جميع duk ما abin da aka فيها من rubuta na القطيعة cewa an yanke zumunci ba za a yi zamantakewa ta zumunci ba والظلم da kudure na zalunci فلم تدع ba ta إلا bar komai ba أسماء sai الله sunan تعالى Allah kurin a فقط ciki, sunayen Allah kurin ta bari. فلما أنزلت لتمزق Da aka sauke takardar ma dan a yayyaga ta saboda abu ya ilala ya kare, وجدت sai كما aka قال samu صلى duk abin da الله yake عليه ciki kamar yadda وسلم manzon Allah ya faɗa. وذلك في السنة Wannan العاشرة a shekara ta 10 kenan, kaga shi zai nuna ma shekara 3 suka yi. Shekara 3 suka yi. ولما أتت عليه صلى الله عليه وسلم 49 سنة A lokacin da shekara 49 annabi ta tabbata نعم وثمانية da أشهر shekara da wata 8 da kwana 11, kaga shekara 50 kenan ne. An cika magana shekara 50. Annabi yana dan shekara 9 da dan shekara 49 da wata 8 da kwana 11. Na'am. مات عمه أبو طالب Bayan an fita daga shi'ib din kenan, sai babbansa Abu Talib sai ya rasu, kuma a shekarar sai da Khadija za ta rasu. To sai kafirai suke ganin sun samu wata damar kuma, tunda dama wancan shi'ib din Abu Talib ne ya gayya dan a shiga a kare annabi, to yanzu baya nan, kaga maki dai handa bai hakura ba. Na'am. وله 87 سنة Shi Abu Talib a lokacin yana shekara 87, ya yi shekara 87 a duniya. نعم في السنة العاشرة A shekara ta 10 ka gani, قبل هجرته kafin عليه hijiran manzon الصلاة Allah والسلام sallallahu alaihi wasallama ب3 da سنين shekara 3, dan yana dan shekara 53 ya hijira. Yanzu zai sake zaman cikin Makka daga nan har shekara 3. Musulunci na da karfafa. وحكي عن هشام بن السائب الكلبي An hakaito daga Hishamu dan Sa'ib al-Kalbi أنا daga أبيه babansa, أنه قال domin ya faɗa لما حضرت أبا طالب الوفاة lokacin da mutuwa ta zai kewa Abu Dalib, جمع إليه وجوه قريش wato ya tattaro manya-manyan Qurayshawa zai musu nasiha, zai musu wasiya, نعم فأوصاهم zai musu wasiya. فقال Sai ya ce zan gaya muku gaskiya, يا معشر ya ku قريش Qurayshawa ku sani, أنتم صفوة الله ku من fa sani Allah fa خلقه ya zaɓe ku, Larabawa ne jinu na gaske. Allah ya zaɓi kabila ku, kada ku yi kuskure ku ƙi annabi, kada ku yi kuskure ku ƙi annabi, za ku yi raguwar dabara, ku masu daraja ne. وإلى أن قال وإني أوصيكم بمحمد Har خيرا zuwa inda ya ce in ne muku wasiya ku farke Muhammadu, ku farke Muhammadu, kar ku yi asara, kada alheri ya zo cikin gidanku, cikin ƙabilarku, wanda zo ci arzikinsa ku kuna tare da shi ba ku ci ba. Dama haka abin yake na kusa, sau da yawa yana samun wannan bala'i, ya raina abin da yake gashi na nesan duniya su ta ganin alherin suna ci. Alƙurbu hijabu. فإنه الأمين في قريش Wannan fa Muhammadu sunansa Al-Aminu, amintacce ne a cikin Qurayshawa, kun san amintacce ne, والصديق في العرب kuma mai gaskiya ne a cikin Larabawa kaf. وهو الجامع لكل ما أوصيكم به Shi fa duk abin da nake muku wasiya annabi ya tattaro wannan, ku farke annabi, ku yi hankali fa. وقد جاء بأمر قبله الجنان Gaskiyar magana ku sani, ku ma kun sani, Muhammad ya zo da abin da zuciya ta san gaskiya ne, وأنكره اللسان harshe ne yake cewa ba gaskiya ba ne, amma zuciyar fajadu biha wastaiqanarha anfusuhum zuluman wa uluwan, مخافة الشنآن saboda kada a aibata ku, saboda kar ku ji kunya, abin ya zo ta inda baka taba tsammani ba, da yawa har gobe in Allah ya kai mu. Akwai mutanen da an san suna da gaskiya, amma wani yana da ganin yana da shekaru ko yana da matsayi ko gurin yan ƙananan yara ne ko wasu wanda ya raina, shi da gaske ya san gaskiya ne. Kai malam bari mu buɗe ta fefe. Mu din nan da yawa za ga wasu a tunaninsu manya ne masu matsayi masu shekaru ko masu wani mukami, wasu su
sai in mun gamu da ni da su suke nuna al'amarin nan gaskiya ne, cikin ku ne ba sa zuwa billahi allazi la ilaha illa huwa. To kaga haka abin yake dama, tunda an gaya mata cikin tarihin annabi za ka gaji komai, to komai din duk yanzu alhamdulillah da muke dan jagwalgwala wannan magana ta tarihi, in mun ga haka ba sai mu tana da irin haka ba. To shine abin da Abi Talib ce, Muhammad ya zo da abin da yake zuciya ta san gaskiya ne, amma dai harshe ne yake cewa ba gaskiya bane. Shi kwari harshe makaryaci ne, kuma zai zama mai gaskiya in Allah ya so, yakan faɗar abin da yake ba daidai ba saboda tsoron aibatawa. Wa aimullahi ka anni anzuru ila sa'alikil arabi. Abu Talib yace to billahi allazi la ilaha illa huwa, ina rantsa muku da Allah, ni Allah yana nuna min a yanzu ina kallon lamarin annabi ko na bar duniya, ina hango, ina hasashen cewa nan gaba kaskantattun larabawa na karkara, na ƙauye, na daji, bararo sa su zo su musulunta a gaban annabi, Allah ya ɗaga su take. Wa min hubbi tabayyadu sudun wa buguruhu bi suwadda aqwamul li'am min al-bid. Shebran ya baita irin wannan ma'anar, yace waɗanda ake ganin su wulakantattu ne, to ta dama ita gaskiya aka take na kusa da abu, na dab da abu yana jin girma, yana jin izza, yana jin wata gunuwa da sharafi, sai ya ki yarda da abu nan gaba, sai waɗanda ake ganin ba kowa bane so kuma su kanka ne falalar kuma bayan da dauki. Sai dai ka ji ana a gaban mu, inda ka ji ana a gaban mu akai kara hayya abu ya lalace, wanda yake fadar haka abu ya lalace masa. Na'am. Wa ahlil wabari, da mutanen daji, wal atrafi, da kuma mutanen geffa na ƙauyuka, wal da nan mutane za su zo ku abu a gidanku ku kasa ci, wada jabu su zo su amsa wa addu'ar manzon Allah, ma'ana kiran annabi. Kuma wallahi haka akai, wasu larabawa sai da mai doki ya koma kotun, kaga Salmanul Farisi ya zo daga Farisa, kaga Zaid bin Harisa ya zo ya makale, kaga Bilalu, kaga Suhaibu Ar-Rumi sun zo sun yi gaba, sun bar yan gidan a baya. Ba ruwan Allah. Yasa kullum kaga alheri kawai kai kokari ka sallama masa, sai ka ci arziki, kuma ka bar arziki a mazanin sa. Na'am. Wa saddaqu kalimatahu, za su zo su gaskata kalmar sa, wa azzamu amrahu, kuma su girmama lamarin nasa. fa khaba bihim, fa khaba bihim, sai ya fara wato fa khaba bihim ghamaratil maut, sai kakarin mutuwa, sai wato kakakin mutuwa, kakarin mutuwa ya shiga tsakanin su da Abi Talib din. fasarat ru'asa'u quraishin, sai manya-manyan quraishawa suka kasance, wasanadiduha, da gingiman jagororinsu, aznaban, yace daga nan wato su zama jela, su zama a bayan manzon Allah. wa duruha kharaban, shine anan a can baya a cikin wani sharhi da na fassara gurin a karatunmu na farko, wa saddaqu su mutanen kawai su gaskata manzon Allah kalimatahu wa azzamu amrahu fa khaba bihim, ya kutsa da su gamaratul mauti, gurin yaƙoƙinsa shi sallallahu alaihi wasallama, kuma su ci nasara da waɗannan raunanan mutane. Daga sannan fasarat ru'asa'u quraishin wa sanadiduha adnaba, sai ci nasara daga ƙarshen laraba da suke ganin yan uwan annabi ne ya zama su ne kuma a baya, su zama a baya. Na'am. wa duruha kharaban, gidajen waɗanda suka yaƙi da annabi ya zama rusasshe saboda sun yaƙi annabi. Ita gaskiya haƙo baka take, duk wanda yace zai yaƙi da gaskiya Allah karya shi yake yi. wa du'afa'uha arbaban, sai waɗanda suke rainawar suna ganin wulakantattu ne, kamar mu yanzu a ce ana kallon su almajirai ko kaskantattun mutane, sai zama na kuma su ne jagorori, da mun sunna Allah kenan. Sai sa abu mai rauni sai sa masa hijabi da tare na shi duk ya gaya musu haka. wa idha a'zamuhum alayhi ahwajuhum ilayhi, wa idza azamuhum alayhi sai gashi a lokacin
waɗanda suke ganin sun fi dab da manzan Allah kuma suna buƙatar manzan Allah amma kuma an sha gabansu. wa ab'aduhum minhu Waɗanda da suke nesa da annabi ko dangi ba su haɗa ba kuma ahzahum suka zo indahu suka wawashe darajas. Suka wawashe darajas. Yanzu Salman al-Farisi inda za ka karanta suratul azab ai da shi a ciki. Inda za ka karanta suratul azab akwai sunan Zaid dan Harisa a ciki. Da yan waje ne. Na'am. qad mahabatuhu al-arabu A lokacin larabawa sun yi tunkuɗo zuwa gare shi, sun tunkuɗa wa manzan Allah su waɗannan raunana wanda suka zo suka musulunta a hannun annabi. Ina gaya muku a lokacin sun tantance, sun rairaye kyakkyawar soyayya da girmamawa annabi suke yi wa. widadaha Soyayyarsu su larabawan ƙauyen wa asfat lahu fuadaha sun tsarkake zuciyarsu don manzan Allah, wa atatu qiyadaha sun baiwa manzan Allah jagorancinsu, shi zai ja su. ya ma'shara quraish In ji Abu Dalib fa, ya ku Qurayshawa, kuma za a haka kuma an yi haka. An yi haka. Allah raba mu da farkar jaji. Allah raba mu da farkar jaji. Allah raba mu da farkar jaji. Na faɗa sau uku ne saboda kabilun da muka zanci kama a cikin yanzu suna da wani irin hali. Ina nufin Hausa Fulani. Babba a cikinsu mai daraja mai matsayi wanda zai ɗauko musu su kitse a wuta. Sun saba lokacin da yake raye su ta caccakarsa zagi na dare da rana da aibatawa da jahilci. Sai ran da baya nan ko ya sauka daga wannan makamin sai ga jana ai mun ya sarawa ne ai lokacin wani. To Allah raba mu da fargajaji. Allah ya ba mu fikirar da duk wanda ya bayyana zai amfana da mu amfana. Yanzu da an zo 1st October sai ga ana tsalin zafawa lokacin zuwa ne. Jiya ina duba wani receipt na sabuwar mota Peugeot 1977 aka sai ta 1977 Peugeot sabuwa bil 1977 muna raye inda a lokacin ina raye kuma zan iya rike dan wani abu a lokacin sabuwar Peugeot bil wadda gwamnoni suke hawa. Yanzu an dan daina yayin ta amma mota ce mai kyau irin wannan Peugeot ka sai da aka sai ta naira 1800 naira 1000 da naira 800 na gara sif din naira 1000 da naira 800 ba ta kai 2000 ba. To yanzu cikakken katon kifi jingime ko zakara ai zakara ma yanzu na 2000 ai sai dan karami to wata kai 2000 ba kuma naira ce ba da naira akai saboda ka san an ragargaza tattalin arzikin ƙasar Najeriya. To a lokacin duk da haka akwai waɗanda saboda ko jahilci ko hasada ko ƙiyayya babu abin da suke wa jagororin wani zamani sai surfa zagi. A yanzu kuma da za a ce za a koma sai a ji daɗi to kada mai fargar jaji shine abin da nake nufi. To ga su dai su Laraba wanda suke dab da annabi wasu sun yi fargar jaji sun yi asara. Muje kunu lahu wulatan Abu Dalib ce ina gaya muku ku zama fa kun jibinci lamarin annabi kada zuwa baku a baya. wa li hizbihi humatan Ku zama masu karewa daga jama'arsa kan ku cutar da jama'arsa. wallahi la yasluku ahadun sabilahu illa rashada. Allah ya saka Abi Dalib. Wannan ba wasiya yake yi aka kawo ta nan. Yace na rantse muku da Allah ba wanda zai shiga tafarkin Muhammadu din nan sai ya shirya. wala ya'khudhu bi hadihi illa sa'ida. Ba wanda zai riki shiriyar annabi sai yayi arziki. walau kana li nafsi muddatun Ina ma a ce da ragowar rayuwata. Ina ma a ce da ragowar rayuwata. wa li ajli ta'khir Ina ma akwai jinkiri a ajalina. la kafaftu anhu Da sai al-hazan na kare manzan Allah daga duk wanda zai nufi girgiza annabi. Sai na kare annabi daga duk girgiza. Shi yasa mu mun tafi akan Abi Talib dan aljanna ne. Saboda akwai akawalai musamman Abbas da yace ya ji la ilaha illallah wajen mutuwa. Abbas dan Abdul Muttalib ya ce ya ji haka. wala dafa'tu anhu ad-dawahiya Da sai na tunkuɗe wa manzan Allah firgici. humma halaka. Sai ya rasu shine halaka din.
kulli shay'in halikun illa wajahu. ثم بعد ذلك ب3 أيام bayan nan bayan kwana uku da haka وقيل ب5 an ce da kwana 5 ne في a رمضان ramadana بعد البعث ب10 سنين bayan aiko annabi da shekara 10 kaga shekara 50 kenan annabi na dan shekara 50 على a الصحيح bisa ingancin magana ماتت sai da خديجة Khadija mata da su gaba ɗaya wannan abin waɗanda suka ba da kariyar ga annabi zallar kariya a shekara ɗaya a cikin sati ɗaya suka rasu bayan an fita daga ishe أم المؤمنين ummul mu'minina baban nan tamu رضي الله عنها Allah ya kare yadda ga siddiqa Allah ya kare yadda ga dahira وكان صلى الله عليه Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance يسمي ذلك yana العام kiran عام wannan الحزن. shekarar damuwa وكانت مدة إقامتها domin معه ita sai صلى da الله Khadija عليه bayan وسلم annabi ya aure ta na dan shekara 25 matsayi shekarar da ta yi hannunsa shekarun da ta yi 25 shekara سنة 25 ta yi على الصحيح a bisa ingancin tarihi ثم بعد أيام sannan bayan yan من موت kwanaki خديجة daga wafatin sai da Khadija تزوج عليه sai annabi الصلاة sallallahu alaihi wasallama ya auri والسلام sayyida saudatu yar zam'a ita ce matar manzon Allah ta biyu ita sai da Khadija ba ta da kishiya ya auri sai da saudatu yar zam'atu ita ma bazawara ce رضي الله عنها Allah ya kare da gare ta ثم خرج صلى الله daga عليه nan annabi da ya وسلم ga إلى الطائف Qurayshawa sun fara kawo wani farmakin sabo sai ya tattaki zuwa Ta'ifa to a can din ma ashe za a gamu da Allah wanda mun dai Allah ne sai ya tafi zuwa Ta'ifa لما ناله من قريش saboda abin da Qurayshawa suke masa abin da yake zaman sa daga Qurayshawa بعد موت bayan أبي wafatin طالب Abi Talib sai suke ganin kamar sun samu wata sabuwar dama وكان معه زيد بن a fitar حارثة manzon Allah da ya akwai Zaid dan Harisa wanda yake bararren bawan nan فقام به شهرا sai ya zauna da manzon Allah a can wata guda يدعو أشراف yana ثقيف kirawo manya-manyan kabilar Bani Saqif إلى الله zuwa su تعالى zo su bi Allah فلم يجيبوا suka ji amsawa وأغروا suka به hada shi suka سفهاءهم shuna masa yan jagaliya wawaye وعبيدهم wato yan daba kenan da Hausa da kuma bayi يسبون suna ta zagin manzon Allah Allahu akbar suna ta faɗan munanan maganganu ورموا suka على dinga قلبه jifan بالحجارة agaran manzon Allah da dutse sai suna jifansa suna jifan manzon Allah jifa na gaske حتى اقتضبت نعلاه hadda sai da بالدماء takalminsa ya cika da jini sallallahu alaihi wasallama وكان إذا أذلقته idan الحجارة duwatsun sun zo sun sami manzon Allah قعد إلى الأرض sai ya sunkuya a ƙasa فيأخذون sai su بعضديه zo صلى الله su عليه sake kama manzon Allah su ويقيمون tsayar da shi فإذا مشى da ya tafi sai su رجموا sake jifansa وهم يضحكون suna ƙirƙira dariya ƴan banza suna ƙirƙira dariya Allah ya tsine musu ko mu ce Allah ya tsine wa kafirai dan wataƙila wasu daga cikin su san musulunta daga baya amma dai su ɗin da suka yi haka a lokacin Allah tsine musu in san musulunta kuma sai mu canja daidai lokacin da suka musulunta Allah ya saka musu amma daidai lokacin Allah ya tsine musu na'am وزيد بن حارثة Zaidu dan Harisan nan dai yana kare manzon Allah da kansa حتى لقد شج في har رأسه sai da aka yi شجاجا manzon Allah rotse a kansa وفي البخاري ya zo a cikin littafin Sahih Buhari da Muslim نعم من حديث daga عائشة hadisin sai رضي da Aisha الله Allah ya kare عنها da gare ta أنها قالت wata rana da yake للنبي yan صلى jarida الله ce عليه ma'ana وسلم، rahota ce sahabiya ce ta ce da manzon Allah هل yanzu- أتى عليك يوم أشد من يوم أحد na san a ranar Uhud da aka samu matsalar nan ta rauni da aka yi maka an samu rauni a Uhud shin a tarihinka wata damuwa ka taɓa samu na bakin ciki fiye da Uhud ya Rasulullahi kaga tambaya ta yi saboda Uhud an samu matsala sai mun zo za a ji ne akai amma dai saba annabin akai su zabai da daga baya dai Allah ya yafe musu sannan dai yanzu tambayar sai da Aisha za mu je amsa ko na'am قال sai manzo Allah ya ce لقد لقيت من ke قومك Khadija ai mutanen nan naki larabawa na gamu da lamarin su وكان أشد Ya ما go- لقيت ya- منهم يوم ya العقبة kasance abin da na fara gamuwa da shi mafi tsanani ranar haduwata ranar tattaunawa ranar zaman nan إذا عرضت lokacin da na نفسي kai kaina
alabni a abdi gurin ya lila ibn abdi kulal wato gurin dan abdi ya lila dan abdi kulalin falam cikin sakif yujibni kenan ba su amsa min ba ila ma ba su aradtu amsa min abin da naje musu nufi su amsa la ilaha illallah ba fantalaktu sai na juyo wa ana mai mahmumun damuwa. ala wajhi akan fuskata falam astafiq wallahi ban ma farka ba illa wa ana bi bi qarni karnin sa'alib sai ta'ali a wani guri da ake kiransa karnin sa'alib saboda damuwa farafatu ra'si bayan sun jefe ni nan sun zaunar da ni sun tashe ni sun jefe ni sun fasa min kai sun min dariya to kawai ina tafiya cikin damuwa sai na daga kaina sama fa idha bi sahabati sai ga wani gajimare qad awallati ya yi min inuwa fa nazartu ina dubawa fa idha fiha jibril sai na ga mala'ika alayhi jibril salam. da ashe ya zo wannan abin da suka yi min Allah yana sane yana gani to yanzu kuma zai turo aike Fana- eh fanadani sai jibril ya kirawo ni faqala sai ya ce inna Allah qad sami'a qawla qaumika Allah ya ji maganar mutanenka da kaje kiransu a Bani Saqif wa ma raddu bihi da alayka abin da suka yi ma raddi na rashin mutunci da rashin ladabi da rashin tarbiyya wa qad ba'atha ilayka malakal to yanzu jibali ga mala'ikan duwatsun duniya nan kaf wannan ma'aikatar a hannunsa take duk wanda kake so a kwankwatse a dandake a niƙe yanzu za a yi tunda sun zage ka sun yi kaza sun cuce ka a yi a gama in ka so amma rasulullahi li ta'murahu bima shi'ta ka ce kawai a yi duk yanda ka ce a yi wallahi za a yi fanadani malakul jibali in ji manzan Allah ya ce Aisha take a lokacin sai mala'ikan dutsen ya kira wani fa sallama alayya ya ce assalamu alaikum ya Muhammadu Rasulullah thumma qala ya Muhammad ya ce ya Muhammadu inna Allah qad sami'a qawla qaumika Allah ya ji maganar mutanen da ka je gurin su Bani Saqif wa ma raddu da abin da alayka suka yi ma raddi wa ana malakul ni jibali dinnan ni ne mala'ikan duwatsun duniya kaf wa qad ba'athani Allah rabbuka ne ilayka ubangijin ka ya turo ne zuwa gare ka Ka umarce ni kawai. in shi'ta in ka so a gama aiki an utbika alaihimul akhshabaini garin gaba ɗayansu daga wancan gurin zuwa can gurin wadda bika in yi fadan damu fadam dam ai musu fadam dama alaihi irin yadda aka yi wa mutanen annabi salu in ka so ai musu fadam dama yanzu nan kamar ka ɗauki murguje jambulan ƙasa ne ka samu kyankyaso kai masa fadam dama ai kaga ba labari na'am wa huma jabalani duwatsu ne guda biyu zan nike tsakaninsu tun da garin nasu a tsakani yake qala an-nabi sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bal a, arju an kyale su. yukhrij Allah min aslabihim rahmatan lil alamin kenan sai wannan shi ma da yake shi mala'ikan dutse ne aikin dutse yake shi kuma ma'aikacin rahamar Allah ne shi kuma ofis ɗinsa na rahama ne bari ma shine rahama din Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun sai ce ai jama'a ta ne Allah shirye su ba su san ni bane almaru adu ma jahila kaga ka san annabi Nuhu da aka ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara amma manzo Allah ya ce a arju shine abin da ya faɗa yace ina fata ina sa rai su din ƴaƴansu ma yanzu dai mutanen ɗaifa ba sa son ma labarin nan kuma sai an yi saboda tarihi ne saboda duk sun zama na manzon Allah ay yukhrij Allah min aslabihim ni fata na abinda Allah ya ce in ba da zaɓi ina fata ya fitar daga cikin tsatsannin su may ya'budu Allah wanda za su zo su bauta wa Allah kuma an yi ma ya Rasulullahi wahdahu su bauta wa Allah shi kadai la yushriku ba bihi ya shay'an samu wanda ba sa tara Allah da komai a cikin bauta wa kanat muddatu iqamatihi sallallahu adadin alaihi zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Taifa asharata kwana ayyam. 10 yi a can wa lam to ana nake gani za mu tsaya saboda yanayi na lokaci da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana ƙaunar mu ce ga manzan Allah shehu yana faɗa wa illa akum menene suna madi ayi kusa da aurakan ko wani baiti da yake faɗa ga shehu
idan ban zama mai iya kyautata yaban annabi ba to zan yi rubutu baki a jikin takarda dai soyayyar ka nake bayyanawa. Saboda haka mu ma ba karatu muka yi ba wani ilimi muka yi ba, mu dai waɗannan tattauna a manzo Allah muna yi ne muna jin daɗi, muna jin ya rayuwar take, kuma na tabbata duk wani musulmi mai imani, kai wallahi kowa mai imanin ba iya islamu din kake ciki, a gugurmayar rayuwa da ake karantawa zai zai ma izina, domin duk inda mutum yake ba zai rasa kalubale ba. Ita rayuwar duniya algaba ta malam ba a rasa ta da kalubale. Wani zai ga kamar saboda ba shi da kuɗi ne shi yasa yake gama da kalubale. To Dangote ne a Najeriya ai ba talaka bane ko? Yanzu akan matatun mansa ba sai da gama da kalubale ba, ko bai gama da su ba. Abdul Samad ba mai kuɗi bane? Yanzu a tsakaninsu ba sai ake cewa su sasanta su shirya ba. To tunda ka ana cewa a sasanta a shirya, in babu rami me ya kawo magana ba rami? Duk yanda ka kai a duniya akwai kalubale a gare ka, daidai matsayinka daidai, saboda Allah ne gaba da kai, ya san abin da zai makala maka ya dame ka. An gane yayi, duk matsayinka mahalicinka ya san bukatarka, daidai abin da kake nema zai hana ka, kuma dan adam ya fi san abin da aka hana shi galibi. Duk abin da dan adam ya samu, duk abin da yake nema da ya same shi to wani abin ya zama labari, shikenan ya mallake shi, gaba yake hari. Na fata fahimta. Saboda haka karatun sirar manzan Allah babu wanda ba shi da bukatarsa, babu wanda ba shi da bukatarsa, musamman a yanzu da duniya take cikin haƙulai. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu dabbaka irin waɗannan abubuwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ulik barakatuhu lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين. Malam Ibrahim ka zo? Alhamdulillah. Yau gare ka zo. Oga baya nan ko?